autar na Aisha Aisha yake gudu ka kyale su kai kar ka ƙara dawowa da su gudu mutumin da yake gudu kamar ya bi su cikin buhu ya fi da shi ai da ka dangana mutum sai da kafa kula ne in na mutuwa ne a mutu autar na Aisha in kana gudu kai bayan buhu ka buge ka wallahi mun zagaya wallahi yawa ana cikin dambe ba sauran sakon 30 ba wallahi sauran sakon 30 na Ali an ce idan ka buga autar na Aisha za a baka kyautar mata yau la hawla wala quwwata illa billah bambarowa burma da suna kuka burma da suna kuka ya haya da gobe ya haya wa bisa bangare ba ya haya wa bisa na tarzonan matasa kai la hawla wala quwwata illa billah wai bane ne kai ya ke zai ji mana kaba da Allah wallahi ba mai anguwa ba da Allah ke na kuka ba dan Allah ke na kuka ba yanzu za ya gama ba ba ali ko cikin buru ya ka buga cikin da buru ya kai yawa tun da buru ya kai yawa daga waya daga yana duka kala fasa wallahi sai giris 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 da alu sai sabon gona sai sabon gona kuma Aisha ya bar falwa rawa ya kana rabe sai goyi gona wala na ta sai ka iya bige shi la hawla wala quwwata illa billah la hawla wala quwwata illa billah Anas Ali to wannan da lokaci ya yi kai ba ma sai ba kuma ta haɗu in da na wani wani a kirmi ne na gani da shi ya haɗu da shi haɗu wa yana Allah ne wani da lokaci ya